Masu sauraro Assalamu alaikum, mai kawo muku rahotanni ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu da karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato karfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin rahotannin namu muna ɗauke da ziyarar Tinubu da ta turnuƙe Katsina da ƙura. Gwamna Umar Dukko Raɗa ya fitar da jawabi akan cece-kucen da ya kaure game da ziyarar kwana biyu ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu a Katsina, ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yamma da ke cikin masifar rikicin 'yan fashin daji. Kace-nace ya ɓarke ne har a shafukan sada zumunta tun lokacin da aka fara ganin wasu manyan allunan da aka kakkafa ɗauke da saƙon Katsina ba ƙorafi a yayin ziyarar Tinubu. Saƙon Katsina ba ƙorafi ga alama ya jefa ɗumbin mutane cikin mamaki, inda suke neman sanin hikimar nuna wa Tinubu cewa jihar ba ta da wani ƙorafi. Wata sanarwa da Ma'aikatar Tsaron Najeriya ta fitar ranar Litinin na cewa a wata ziyara da ba a saba gani ba, Shugaba Tinubu ya gana da dakarun shirin fansan yamma da suke fagen daga domin bin diddigin halin tsaro da ake ciki, kuma ya karɓi bayanai kai tsaye na yadda ayyukan dakarun ke tafiya ba tare da rakiyar gawurtacciyar kwambar manyan hafsoshin sojoji ba. Mutane masu yawa ba kawai a Katsina ba, har ma a arewacin Najeriya na ganin ziyarar wata gagarumar dama ce ta yi wa Tinubu gamsasshen bayani kan matsalolin tsaro da na tattalin arziki da suka fi addabar jihar. Da dama a yanzu na cike da waswasi, suna tunanin ko saƙon Katsina ba ƙorafi ne ainihin jawaban da manyan 'yan siyasar jihar suka yi wa Tinubu a tsawon kwana biyu da ya kwashe a can, yayin da wasu ke kallon saƙon a matsayin tumasanci. Bani na iya da bambaɗancin 'yan siyasa da ke son burge Tinubu, duk da alamominsu na ci gaba da shan azabar tsananin talauci da yunwa da kuma hare-haren 'yan fashin daji. A martanin da ya mayar cikin wani saƙon murya da aka yaɗa har a shafukan sada zumunta, Gwamna Raɗa ya kama sunayen wasu dattijan jihar da ya ce ya ji saƙonsu na nuna rashin jin daɗi a kan lamarin. A cewarsa, maganar billboard da wani ya buga cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media. Cin fuska ne ga Katsinawan da ke fama da hare-hare. Mutane da yawa sun yi ta bayyana ra'ayoyin bambanta a shafukan sada zumunta game da batun. Wani Abdullahi Mansur Gafar ya yi tambaya a shafinsa na Facebook cikin Ingilishi cike da kaɗuwa cewa Katsina ba ƙorafi? Wane irin cin fuska ne wannan, in ji shi. Wannan wata zaulayar rashin kunya ce ga mutanen da ke kwarma ihu a zuci da kuma a sarari yayin da suke dulmiya cikin tsaro da yunwa da kuma ƙaƙanikayin rayuwa. Don a sani, banda masifar hare-haren 'yan fashin daji, Katsina na ɗaya daga cikin jihohi mafi talauci a Najeriya. Ya ƙara da cewa yayin da Shugaba Tinubu ke sharɓar liyafar ƙasaita a Katsina, rahotannin 'yan fashi sun sauka a garuruwan Faskari da Bakori da Dutse ma da Kankara da Ɗanmusa tuni sun cika gari. Wani zai cika da murna kan irin wannan dama da ba a cika samu ba da ta faɗo wa Gwamna Raɗa don ya zayyana ƙorafe-ƙorafen al'ummarsa, amma maimakon haka sai ya zaɓi nuna ƙwambo da wadaƙa. Shi ma wani ɗan Katsina mai suna MT Makera Baban Islam ya wallafa a Facebook ranar Litinin wani bidiyo da ke nuna ƙananan motoci, wasu ma ɗauke da laftun kaya ajiye a gefe da gefen wani titi. Ga matafiya nan sun fito sun yi cirko-cirko cike da zulumi, abin da ga alama yake nuna 'yan fashin daji sun tare hanya, inda ya ce, "Da sanyin safiyar nan da idanuwana na ga mutane talakawa suna ta gudun hijira, wasu ma ko kunu ba su samu damar sha ba. Da idona na ga ƙauyukan da sun zama kuffai. Da idona na ga yadda hankulan ɗaliban Fuduma suka tashi.
ga tsananin talauci, ga tsadar rayuwa, ga rashin abin yi a tsakanin al'umma. Yayin da Aliyu Kankiya Abubakar ya rubuta cewa maganar Katsina ba ƙorafi abin ya ɓata wa al'ummar jihar Katsina da sauran 'yan arewa rai, ya tada ƙura. Har a mumbarin malaman addini ana tattauna wannan maganar, har addu'o'i ana ta yi kan maganar. Yayin da wani Nasir Dabo ya wallafa wani bidiyo wanda a ciki yana iya ganin wasu ƙananan yara cikin wata siririyar kwata a gefen wani layi, sun shiga sun tsuguna suna tarar ruwan famfo a kofuna suna zuba a robobinsu, ga alama daga wani fayif da ya fashe. Wata murya da aka ji cikin bidiyon ta yi iƙirarin cewa lamarin na faruwa ne a garin Funtuwa cikin jihar Katsina. Haka zalika wani mai suna Kabiru Garba ya wallafa cewa amma fa wannan wulaƙanci ne na ƙarshe wallahi. Da a ce jagaban shugaba Tinubu yana jin Hausa kuma ya ga wannan shirmen to tabbas sai ya ce mu wawaye ne ko da a ransa ne. Za a kai mu a baro mu. Dattijan Katsina. Ita dai muryar dattijan da aka ce saboda tsokacinta ne gwamnar ɗaya mai da martani ta zargin dattijan jihar Katsina da zuba ido kawai ba tare da yunƙurin takawa Dikko birki ba. Ɗaya daga cikin muryoyin ta nuna takaicin kan yadda dattijan suka gaza haɗuwa su fito da matsalolin al'ummar jihar don tunkarar Tinubu su yi masa jawabi. Mutane manya su sadu da shi su yi masa magana, ai zai je wajen sarki ko, sarki ma ya yi mishi magana. Ya ga cewa duk ina ya isa ya ga gwamna ya yi mishi magana, elders dattijai sun yi mishi magana, dole ya samu abin da zai yi. Ya ƙara da cewa mu akwai abin da yake damun mu irin rashin tsaro, insecurity da talauci mai kassara al'umma, crippling poverty. Ya kuma ce ya kamata ya yi suna iya ƙarfin hali da nuna dattakon da za su tunkari haƙiƙanin matsalolinsu na rayuwa. Ɗaya muryar ta zargi gwamna Radda da sakarcin shaidawa Tinubu cewa Katsina ba ta da ƙorafi, inda ya ce ya kamata ya yi dattijan jihar su kira taron manema labarai domin nisanta kansu da wannan iƙirari. Ya ce da sun yi haka gwamna zai san idanun mutane na kansa kuma zai shiga taitayinsa. Maganar gaskiya wannan abin damuwa ne in ba mu tashi tsaye ba, wallahi Katsina za a kai mu a baro mu. Shi dai gwamna Radda ya ce babu hannunsa a allon Katsina ba ƙorafi, hasali ma ya ce a shafukan sada zumunta shi ma ya gani. Umar Dikko Radda ya kuma cewa gwamnatinsa ta yi wa Tinubu ƙorafi kan matsalolin al'ummar jihar guda 3 da suka tantance. Ya ce cikin batutuwan da ya gabatar wa Tinubu har da matsalar tsaro da ke addabar al'ummarsa, kuma ya ce ya gabatar da ƙorafi a kan aikin samar da lantarki daga iska na garin Rimi wanda aka yi watsi da shi tsawon shekaru. Gwamnan ya kuma shawarci dattawan da su riƙa tantance sahihancin duk wani bayani kafin su yi tsokaci a kai. To masu sauraron mu a nan muka kawo muku rahotannin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu.